Gidan Mati kashi na 6. Inna ta hauta fa hannuwa tana salati iyakar ƙarfinta. Dan ka ce me? Magulmatan makwabtansu sun haule ke cike da al'ajabi. Yau na ga abin da ya fi ƙarfina, ni uwar biyu. Kai, wallahi Mati ba za ta saɓu ba. Ta juya ga Mati wanda zufa ke ta karyo masa. Gaba ɗaya ya susuce. Daman ita a bulle ya san ƙarya ce ta shuka masa. Musamman da yaji tana maida wa Deli irin tuggun da ta shirya na iska. Ita ko ne bai taɓa kawo ƙarya take ba. A zatansa idan Abulla ta ɓata rawarta da tsalle to yana da mafaka a wajen Nene. Sai dai ashe dukkan su taron na ayyane. Ai dole ka rasa bakin magana. To wallahi ba za ta saɓu ba. Ko ka ƙara aure ko kuma ka saki waccan shegiyar ta koma a kurkin ubanta. Zaɓi ya rage naka. Yanzu nake son amsa ta. Inna ta ƙarashe tana gyara zaman siket ɗinta na buje. Nena da Abulle suka shiga tashin hankali. Kada fa su yi biyu babu. Kai nake sauraro. Ka tsaya min ƙere kamar liman ya manta Fatiha. Mati ya saci kallon matansa. To da ya rasa tafkekiyar gonar Inna da kuma gida ya gwammace ya ƙara auren ya samu haihuwa. Ya mai da idanunsa kan innarsa. Shikenan, ki nemo min matar. Ai sai Inna ta ranga da guda. Ai ririri, haba ko kai fa. Yanzu na tabbatar da cewa kai jini na ne. Sai ka shirya, don kuwa yanzu za ka yi aure. To amma me? Inda ta katse shi tana hararsa. A wai da magani na yi. Su bi ma mangalar jakai na bi ba ta iya rike su da ita. Shine nake tunanin karta ukun ta shigo. Kuma idan ina cin abinci sau 5 a rana, na dawo sau 3. To batu ni iyama sarkin ci. In ce dai gidan nawa ne. Naki ne har da ni din ma. Ya faɗa yana dukar da kai. To tun da ni zan ma auren, menene na tunani? Idan ta ciyarwa kake, zan ƙara maka akuya da rago ka kiwata. Ina ce da shi kenan. Ta waigo barin da Abulla ke tsaye. Ko kuma sai ku shirya don ku falleliyar budurwa zan samar masa, ba irin ku zawarcin titi ba. Bakin ciki ya turnike Nena da Abulle, musamman ne da ta tabbatar ba ta kai na ta matancin ba. Amma dai ai ita ce ta fari, kuma mata toshe yanda za a gane. Don haka ta karkata baki. Allah na tuba, ko 1000 zai auro ai ba kamar ni a zuciyarsa. Ni ce dai Nenan Mati, kaf ƙauyen nan an shaida soyayyar mu. Inna ta banka mata harara, kawai sai ta wuce ɗaki. Shi ma Mati da saurinsa ya fita ya hau jakinsa ya fice. Abulla ce ta saki shewa. Aikin banza, wai bille a duwawu. Duk dai abinki bai sanya an fasa auro ni ba. Daɗin abin ma ba abin da ban sani ba. Ina ce da sa hannun aljanu da 'yan bori a aurenki da shi ko? Nena ta fusata. Za ta kai mata bugu tun Abulla ta nufi ɗaki ta mai da dubanta ga masu leƙe. An yi asara, munafukai da tsakar rana babu ko kunya. Babu wance ta tanka mata a cikinsu. Ta gama haukanta ta faɗa ɗakinta. Bayan wata 2 ta faru ta ƙare. Duk wani shiri da gyare-gyaren da ya dace a na zuwan amaryar Mati an kammala. Amaryar ba wata bace illa Fadime, iya ga aminiyar Inna Ladidi. Daidai da lefe, Inna ce ta koma birni tare da Ladidi suka haɗo. Abu kamar wasa dai aka sanya biki sati 2. Duk irin borin Nena da Abulle bai sa an fasa ba. Ganin babu sarki sai Allah ya sanya suka haƙura. An kawo amarya lafiya lau da guda da komai. Cikin 'yan rakiyar ta har da Shafa da Delu. Kwanan amarya ɗaya a gidan. Inna ta tattara ta koma birni da zummar sai nan da sati 2 za ta ƙara leƙowa. Nene na zaune ta tsefa kitsanta wanda ya kusa shekara, yayin da Abulla ke kwance saman tabar makaba tana jifanta da waƙe-waƙen habaici. Tana ramawa, ita ko tana ramawa. Suka tsinci muryar Mati da amaryarsa suna sheka uwar dariya. Suka dubi juna da sauri kamar waɗanda aka mintsila suka nufi ƙofar ɗakin nata, har suna bangaje juna. Ƙarshe dai suka natsu suna leƙensu. Amarya faɗi ke kwance saman cinyar Mati, shi kuma yana yagar tsire yana sa mata a baki suna hira su cike da nishaɗi. Nene ta dafa ƙirjinta gami da haɗiyar yawu. Bata jira komai ba. Ta yi wuf ta shige. Ganin haka
Abulla ta ja baya tana mai rike ƙugu. Kan ubancan, wato Mati dama amanar mu kuke ci. To wallahi ba za ta sabu ba, sai dai a yi raba daidai. Za ta ɗauki ledar naman Fadima ta cefke hannunta ta miƙe tsaye. Baki ne na ta saki kanin shigarta. Riga da wando a gidan nan, jakar uba. Mati karuwar birni inna ta aura maka ashe ban da labari. Harara Mati ya sakar mata bai ce kawai ba, don wani sa'in yana shakkarta. Faɗi ta kawo da fuska gami da murguɗa bakin da ya sha jan baki. Ke malama, don Allah ki bar nan, wallahi warinki na tayar min da zuciya. Ga dukkan alamu dai ko wankan tsarki ba kyayi. Ta saki hannunta, kuma wallahi kika ƙara taɓa ledar nan sai na yi miki ihun mahaukaciya. Ce miki aka yi ni haɗamammiya ce irinki, gana ku kasan can a gefe, don ba zan yarda mijina ya tashi da shanyayyen ɓarin jiki ba ranar gobe kiyama. Ne na tawo ta fa hannu da shewa. Hehehe, yau nake ganin bariki a gidan nan. Ashe kuwa yau wata za ta bi tsohon na da barzahu. Idan kin fasa kirana da mahaukaciya baki ci kaɗiyar Ladidi mai siyar da kayan maye ba. Faɗin haka ke da wuya. Ta kai hannu za ta ɗauki ledar. Fadima ta damƙi gashin ta tambayi da baya. Ta yi taga za ta faɗi. Kafar Mati da ke ƙasa ya miƙe ta kwashe ta sai ga ta tim a ƙasa. Ta yi zama yan bori. Faɗi ta juya da mini-minin idanunta ta dubi Mati. Sannu mai gida, bata ji maka ciwo ba dai ko? Mati ya washe baki ya ce, Faɗi, amarya, ina gaban ki ai ba na jin ciwo. Ta yi masa far da ido ta ce, mai gida na sha ce maka Tima za ka dinga kirana, yarda kawuna na birni ke faɗi. Tabɗi jan, yau na ga sabon salo wai tafiya bariki da uwa. Cewar Abla daga bakin kofa. Amarya ta waigo gane da ke baje a ƙasa, tana cije baki. Ke kuma ki ci gaba da shiga shirgi na, wallahi da ruwan sanyi zan dafa ki, dan ban iya damba tsakar gida ba, balle na haifarwa mai gida na talauci. Ku da kuka saba ku je can ku ƙarata gatsiyar ku nan. Ta faɗa tana tura musu kasansu na tsire. To masu sauraro, duka anan za mu tattara shirin, sai kuma mun haɗu da ku a kashi na gaba.